soyayya ce aikin sanda ina son ki, sai ki nazari aikin sanda ido ake yin duba. Bana manta ranar muna a zaune da ke kin ka faɗa ba za ki bar ni ba duk wuya duk sai cikin ci amana kuma ban sauki haka ba. Allahu ka sharan kuka na ka hada ni da mai sona, na yi rashin ta tabbas zancen nan haka ne. Ni burina a koda yaushe in kula da ke yar gata, na zub da hawaye na yi kuka ta dalilin ki. A zamana da ke na ji daɗi ƙarshe gashi na yi hira. Ke ce kika ban salo na so sannan na biɗa, sahibata mato kusa na ga kyakkyawar fuskar. Riyal Shamsu ni ne Fadilov na kinnan, wanda kuka haɗu a tasha kuma tun rannan. Kin rabu da ni kamar in so in kashe kaina, na saki are na azami ki sashin ki yar gata. Idan na yi sallah buri na fa a bani ke, gashe kin bar ni a lokacin da ni ban so haka ba. In kin yi tunani masoyiya ta ina son ki, rabuwa ta da ke ta min zafi sosai. Yan mata ban ware rana ban ware lokaci, ta dalilin ki tabbas na sunsunte. In za ki tuna na sha zumar so tare da ke, gashkin barni na zan maraya ban san ka ba. Tabbas mafita na damun tafi tare da ke, kulli nafsin za'ikatul maut wannan zan haka ne. Komai na iya a gare ki nake koya, tabbas kin nuna min so fasen da shikin tafikin barni. Wayo Allah soyayya nan ne na tsaya na dakata, sun yi wata rana 'yan uwana.